Hajiya ki sai wani samu dama ke da gaskiya da yaji to ai kiwon gidan ce ba ka shan wahala ko sai da ganin fata ki ba sai an fada ba gaskiya da yaji lafiya naga ka tsaya haka? Hajiya ba ki ga mutanen can bane? To na gani sai me? A kai Hajiya ma'aikata ne fa. Na ga ma'aikata sai me? Wayancan mutanen tsakanin mu da su fa yadda kika san kare ya ga zo ma ka suke farautar mu. Wayancan mutane? Kware ma kuwa. Ka sani ko diyan waye? Sai kin faɗa ba ni kana sani. To ni diyan aiki ce. Diyan? Diyan aiki ne. Allah Hajiya. Ko. To ki ce bura uban dan kai akwai daukar fansa. Sosai. Ai dama na ina neman wannan ranar. Sosai. Mu tafi kawai. Ai uban waye kai? Me kake takama da shi? Kai iskan kauye. Me so ya latsa ba ya tuke ya latsa banza. Ai kun gani kuda. Zaka banza. Me kake takama da shi? Zaka da aikin ka. Wallahi zaka da aikin ka. Me kake takama da shi? Za ku da aikin ku ina ga mu. Me kake takama da shi? Mutum ba shi da yar gidan aiki na dauko na kasa. Duba mun. Mutum kuma ya mu hauka da aikin sa. Kutinelis dake ce. Ba kowa. Ba ka nan. Wai me yake faruwa ne? Wani dan iska ne dan yazo ba shi da kunya yake ce mana wai da yake dan aiki. Ita cewa. Wallahi wala ita ce. Wannan ita ce shi. Ita dukan sa kawai. Yalla bai wallahi kaga ta san yalla. Ita cewa. Wallahi ita dukan sa kawai. Ita cewa.